والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم Cheto na uringkal jannat na uringkal duwanda ya dikal jannaza yikwana duwanda ya kika kiyama ze chiduka jahannama za ta dauka ya gaji ya samu adini wani adini adini musulunci ko bari mu yabo rasulullahi wayo na tuna da nasaki shine na farawa shine na karshe ka aurinci mu bar sa a boye ka san na yawa ma ba na gobe mu samu adini hankali kwance la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah na doki raina da zuciya na bisa don manzon Allah shike da ceto mai kyau sallallahu alaihi wasallam yawa check it nasa sunanka Allah ka kara min kamala ya zamto banda illa nace a duka lamarina Allah sarkin sarauta na sun gaban wadata wata baiti zan yi ta ka wanke zuciya na Allah kai ne kayi mu kai ne hayyo kayi mu kai yarda ka tallabe mu da kai shugabana wurin ka aljannata na wurin ka duwanda ya bi ka aljanna za yi kwana duwanda ya ki kiyama zai ci duka jahannama za ta dauka ceto na wurin ka aljannata na wurin ka duwanda ya bi ka aljanna za yi kwana duwanda ya ki ka kiyama zai ci duka jahannama baka ci bane muhammadu rasulullahi ya habibi aske mai aska kaularuwa a rankacin sa mun ka zamo al'umman karshe Allahu na wurin ka duwanda ya bi ka aljanna za yi kwana duwanda ya ki ka kiyama zai ci duka jahannama za ta dauka ceto na wurin ka aljannata na wurin ka duwanda ya bi ka aljanna za yi kwana duwanda ya ki ka kiyama zai ci duka jahannama za ta dauka